a cikin wannan makaranta in ba ku manta ba anan aka samu ɗalibin da ya lashe gasar jaha da kuma ƙasa baki daya. Ina so ku sani ko kun sani ko ba ku sani ba burin iyaye su ga sun ba wa ƴaƴansu tarbiyya da karatu sannan su aiki tukun don siyawa kansu mutunci. Billahi al'azim daga yau sai yau kada wata ko wani ya sake min soyayya a cikin makarantar nan. Soyayya wata aba ce wacce take shiga zuciyarmu ba tare da mun sani ba. Ina so ki ba wa zuciyarku amsa. Eh shine amsar sai ko da kuma sun gaba. Dalalin tsaya sarkin kishi daga misali ko da ke ma kina son shi ne. Da abin da na kudirin niyan zan yi ko ba makawasi na shi dan haka zoben ki ta tare da ni. Zan canza wannan nashi. Ina samun wasu wasi a zuciya. Me kike nufi? Na ga kina yamashi wata gona da iri. Anya kuwa Zainab kina ganin da akwai adadin kuɗin da za su iya sawa a mallaki zoben da yake hannun Zayyan? A kullum zuciya ta tunanin ki take kuma ba dare abin da take yi banda tunanin ki a koda yaushe. So kake ga cewa ba ka san Halima? Ina so ku sani na zo makarantar nan ne saboda ku. Dan kai na zo cikin makarantar nan. Daga yau ba za mu sake yin soyayya a makarantar nan ba. A yanzu dai na mallaki zoben Zayyan. Har abada Zayyan ma haka ya zama nawa. Zayyan zaɓi biyu gare ka kafin ka ƙara su. Ko dai ka ce kana so na ko kuma ka bani wannan zoben na. Idan kuma ba haka ba ni zan ce ina son ka a gaban ka. Ka gaya min mana kai nake jira. Cewa yana so. Zoben IKO. Sai ga motar asibiti ta zo ta yi parking ta ɗauki ɗaya daga cikin gawar ɗalibin da ke cikin makarantar nan Usman Abubakar ta tafi da shi. Zoben IKO mai ƙauna kan kai sako. Bashin soyayya da nake binka nake so ka biya ni. Soyayya?